Me yake faruwa a nan? Me yasa kowa ke da alamun rashin lafiya? Haba, kamar a ce cutar zazzabin cizon sauro ko masassara? To menene masassara? Ko kun san cewa malaria cuta ce da ke iya kashewa wanda ake gani a kasashen Afirka na kudu da Sahara da kuma kasashe kudu da gabashin Asiya, wanda cutar zazzabin cizon sauro ke haddasawa musamman ma da dare a cikin gidajenmu, dab da wuraren da sauro yake yaduwa ko haihuwa, kamar a cikin lambuna inda ruwa ke kwantawa, da gulbi da tafki, da wuraren da ake zub da gwanguna na abinci cikin tayoyi. Hakan ya sanya kowa na cikin barazana sosai, musamman ma mata masu juna biyu da yara ƙasa da shekaru 5 da haihuwa. Daga alamomin cutar malaria ko masassarar cutar zazzabin cizon sauro akwai alama ta masassara, ciwon kai, ciwon gaɓoɓi na jiki, amai da gudanawa da kuma somewa. Idan kun ji irin waɗannan alamomi a jikinku, to ku gaggauta zuwa asibitin da ke kusa da ku domin a yi muku magani. Ko menene matakin ɗauka domin kare kai daga cutar zazzabin cizon sauro? A yanzu dai babu wata hanya 100% da za ta kare ku daga malaria ko cutar zazzabin cizon sauro, amma akwai wata dama ta musamman ta kare kanmu da iyalinmu daga barazanar wannan cuta. Shine amfani da gidajen sange mai tambarin milda, gidan sangen da ake baɗawa magani na tsawon lokaci. To ko menene ma'anar milda? Milda dai gidan sange ne na kwarai wanda za ku kwashe tsawon lokaci yana muku amfani. Kamar misali, zai kwashe shekaru 3 yana muku amfani, kuma za a iya wanke shi so 20 maganin baya fita saboda karko. Kuma an yi sa ne musamman saboda mata masu juna biyu da yara ƙasa da shekaru 5 da haihuwa, sannan da duk illahirin gidaje a kowane dare ko da damana ya dace a yi amfani da gidajen sange, ganin cewa cutar zazzabin cizon sauro muguwar cuta ce da ke kashewa. Don shi ya sanya aka mallakawa wata babbar kungiyar ƙasa da ƙasa ta sarrafa shi, ta kera aiki da milda. Ku buɗa shi, sannan ku sa a cikin inuwa, ku zazzage, ku kwakwabe, sannan a yayin da za ku kwanta to ku nemi wani ya kama muku domin ku ɗarma da kyau, saboda ku kare kanku da iyalinku daga cutar zazzabin cizon sauro ko malaria. Idan gidan sangen ya yi dauɗa, ku nemi ruwa mai kyau da sabulu ku wanke, kuma ku shanya inuwa. Abin da ya kamata a kiyaye shine kada ku kuskura ku wanke milda da ruwan zafi ko kuma da eau de javel, ko kuma ku shanya a rana, kuma kada ku saida ko kuma ku yi amfani da shi da wata manufa. Milda aboki ne da ke iya kare ku daga cikin cutar malaria ko zazzabin cizon sauro. Sannan akwai wasu hanyoyi na kariya, shine ku sanya kaya domin ku rufe sauran jikinku da kyau, tare da kiyaye kwanci a wuraren da ruwa ke kwanciya. Sannan ga mata masu juna biyu akwai maganin rigakafi a yayin da suke je asibiti a yi musu awo, shine za a ba su kwayoyin magani sau 3 su sha, maganin da aka kira SP tsakanin wata 1 tun daga wata na 4 na ɗaukar ciki. Duk da ba cewar kuna amfani da gidan sange da ku da yaranku, amma idan kun ji wasu alamomi na rashin lafiya kamar masassara, ciwon kai, ciwon gaɓoɓi, amai da dai sauransu, ku garzaya asibitin da ke kusa da ku domin ku bayyana kanku a yi muku magani, saboda cutar zazzabin cizon sauro ko malaria cuta ce da ke kashewa.